Some money can buy happiness, but I still wanna get it. I'd rather cry in the private jet, be smiling in the trenches. Even the girl who you love go follow another man when there is no money. She got me worried, cause only me got me. I do my thing my way, you don't follow you. Nobody to follow me, feel my pain, I keep passing. Oh my day, my thing my way, you don't follow you. Nobody to follow me, feel my pain, I keep passing. Maryam bari mana. Maryam ki bari. Ko ba Maryam bace? Okay to Aisha ce. Aisha me yasa kike min haka bayan na ga miki yau za mu haɗu wallahi yanzu gidan mutum zo. Dan ce na zo ba wai wani abu na zo ba. Wallahi ai kai kin san ke ce. Ba fa ke ce. Ko ba Aisha bace? Ko Khadija ce. Khadija ki bari mana me yasa kike haka? Akwai wanda nake jira. Dan Allah ki bari. Ato Sadiya, Sad babe, manyan mata ki bari mana. Haba Sadiya. Kin san Allah ke next week jama'a. Next week jama'a da kin ji. Haba Sadiya bace ba. Dan Allah. Na nace kace mun kaci ashe kana nan ba inda nake tafiya sai ka zo kana zuwa gun ɗan mata kana wanke wani mu na fiki ka bar ni a gida kana nan kana cin amana kin ga ki je gida zan zo in same ki. cin amana ta da kana gida ka ajiye ni kai kana nan kana cin amana ta sai ka ce mun kai tafiya kuma ba tafiya kai ba shi kenan za ka zo gida ka same ni na rantse da Allah kana nan kana cin amana namiji da mun ba dan goyo bane duk wacce ce ta kan namiji ba wallahi sai ta mutu mara za ka zo ka same ni a gidan banza aiki ki je gida zan zo in same ki za ka zo ka tashin hankali da baka taba ganin shi ba tun da Allah ya halicce ka yau sai ka gan shi a cikin gidan nan ka biyo ni ka Aba Khadija, na rantse da Allah ke kadai fa nake so Khadija. Money